Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanenmu na gidan crypto space da sauran gidajen ƙasar Hausa barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, akwai wani ɗan bonus da ake samu ne na power mining nake so in nuna. To in ka shigo misali duk da zan ɗauko link ɗin in tura a manya-manyan gidajenmu. To in ka shigo sai ka zo social ɗin nan. To kana zuwa social, bari in gani idan link ɗin bai wuce ba sai in ɗauko shi yauwa. To kun ga kamar yadda kuke gani ga link ɗin nan. Bari in matsar da wannan. Wannan shine link ɗin. To idan ka taɓa link ɗin gashi nan zai wuce da kai. Yauwa kun ga ya kawo ka nan ko? To sai ka danna spin wheel. Kun ga wannan spin za ka yi don ka ƙara mining power. Yauwa in ka taɓa nan gurin, to kun gani na riga na yi maximum spin ɗin. Kaman ko guda uku ne, tsakanin 2 da 3 ne. To in ka yi zai baka code. In ka kwafo code ɗin, wato da ya baka code sai ka dawo cikin wannan application ɗin naka. Kana dawowa cikin application sai ka dawo home ɗin nan. In ka zo daidai home, nan na saba nuna shi. Sai ka zo wajen bonus ɗin nan and power up. Kana zuwa daidai bonus and power up sai ka buɗe shi. Ga nan gurin bonus code nan za ka zo ka pasting ɗin wannan code ɗin da aka baka. Sai ka ce redeem. Kun ga wannan na riga na yi. So ba zai yiwu in sake yi ba. Don haka sai a yi ƙoƙari a je a yi. Allah ya sa mu dace. Amma za ka kalli talla wajen claiming ɗin.